ruwan sama, babu mai iyawa sai kai kadai mai sama. Mun yi godiya Allah ka yi mana ruwan sama, babu mai iyawa sai kai kadai mai sama. Mun yi godiya Allah ka yi mana ruwan sama, babu mai iyawa sai kai kadai mai sama. Ya ku al'ummar Najeriya, musamman al'ummar da ke jihohi daban-daban na ƙasar Najeriya, barin ma mutanen da suka san suna zaune kusa da ruwa, musamman a wannan lokaci, da su yi gaggawan tashi ko don gudun asarar rayukansu da kuma dukiyoyinsu, domin hasashe na nuna cewa za a yi ambaliya. Allah ya tsare mana rayukanmu da kuma dukiyoyinmu, da kuma ba mu ruwa mai amfani da albarka. Wannan sako ne na musamman ga mutanen Najeriya, musamman mutanen da ke zaune a kusa da ruwa, daga barista Aisha Ahmad, wato shugabar gidauniyar Sarauniya Girl Child Care Foundation. Ka samu zamto masu godiya da an bamu, mun yi godiya Allah ka yi mana ruwan sama, babu mai iyawa sai kai kadai mai sama.